Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake haɗuwa a wannan cibiya tamu Fadimatu Islamic and Herbal Center. Yan uwa mata yau albishirinku ku ce goro. Yan uwa mata yau ranar ku ce da muka kawo muku wannan magani namu na wato ainihin wanda muke cewa zuman mata. Wannan shine zuman mata kamar yadda kuke gani iyayenmu mata. Wannan magani ne irin naku da muka yi shi a wannan cibiya Fadimatu Islamic Herbal Center wanda yake muku maganunuwa kala-kala. Wannan itatuwa ne garin magani ne kala 11 a cikinsa. Wannan kuma dafaffe tatacce gyararren ruwan zuma ne wanda ba shi da matsala a jikinku. Wannan magani ne da yake ƙara muku ni'ima, yake ƙara muku rashin bushewa, yake ƙara muku matsalolin mahaifa, ya wanke ta kai duk ba wannan ba. Magani ne da yake sa ainihin idan kina yawan shan sa wannan zuman tatacce da wannan garin itacen da ake haɗawa ana sha, za ki dinka jin daɗin mu'amala, mijinki zai dinka jin mu'amala tsakaninki da shi mai daɗi wacce za ku buƙace shi 100% a wannan cibiya. Magani ne mai kyau, ku zo ku same shi a wannan cibiyar magungunan musulunci Fadimatu